Assalamu alaikum sisters, barkanmu da warhaka. Yau abin da zamu yi sunan shi fried buns chicken sandwich. Yana da daɗi sosai idan kika yi shi da iftar. Farko zamu fara da naman. Kin ga yankan da muka yi, zamu saka spices da seasoning ki caccakuɗa sai ki ajiye shi minti 20 yayi marinating. A wani bowl daban sai na saka yeast, aka saka sugar sai madarar ruwa sai ki jujjuya sai ki rufe ki bar shi minti 5 zuwa 7 zaki zo ki ga yayi wannan kumburin yayi kenan. Sai ki saka fulawa, aka saka dan salt sai kuma mai. Bayan kin saka mai sai ki caccakuɗa sai ki kawo ragowar ruwan madara ki ci gaba da zubawa a hankali har sai ya haɗe ya zama dough. Idan ya zama dough din, shi dough din ba a sanya sticking a hannunki amma kuma ba a sanya tauri, ya zama yana da dan laushi sosai. Kuma yadda kike gani haka dai da na gama haɗe shi gaba ɗaya, bai da mugun tauri sannan kuma bai yi ruwa ba ya kama hannu. Sai ki nidin kamar minti 2 zuwa 3 shikenan. A bowl din sai ki saka mai sai ki mai da dough din ki rufe ki bar shi sai yayi doubling in size. Sai mu koma kan nama. A cikin pan sai na saka mai